Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin channel ɗin KB Arewa TV. A wannan yi ma kowa da kowa fatan alheri. Da Allah idan yau ne farkon shigon ga cikin wannan channel na mai albarka, ka daure ka danna mun alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna all. Wannan shi ne zai baka dama da za mu saki sabon shiri. Kai ku zai fara shigowa ta bangaren ku. Kuma ya ga tsohon shigowa da Allah da a daure a danna mana alamar like, wanda shi ke kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa, shi kuma ke sa YouTube suke ƙara mana pushing ɗin bidiyon, suke yaɗa mana shi da ba mu yi tunani ba. Yawwa mu kuma sai mu ƙara jin ƙarfin gwiwa gurin saka su muku manya-manyan shirye-shiryen mu. Ina fata an gane. Kamar dai ya faɗa muku, wannan shine kashi na biyu, koyan yadda ake amfani da Pixellab. Kar ku manta, idan kana so ka yi design sai ka koyi yadda ake amfani da Pixellab. Ina fatan ka gane. Kamar yadda in a kwamfuta ne sai ka koyi yadda ake amfani da Corel Draw. Ina fatan haka. To shi yasa muke so mu bi abin daki mu koya muku, wanda insha Allahu mutane za su yi alfahari da wannan abu. Yawwa. Dan yanzu kai ya graphic design, ina mai tabbatar maka da cewa insha Allahu har dai Allah ya sa ka fara sanin ka, mutane suka san ka, to insha Allahu za ka yi so da ku taɓa tsammani, kuma kan ga mutane ayyuka kala-kala. Ina fatan ana ganewa. To da Allah kar a manta dai alamar subscribe, sai a danna alamar ƙaira, sai a danna mana all daga sabon shigowa kenan. Ba ku ganin sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Ga tsohon shigowa kuma da Allah duk bidiyon da mu turo a mana alamar like, a danna mana likes, a mana sharing domin mutane su amfana, wanda ba su san da abin ma ba su san da shi. Saboda kuma wanda sa su design din ne ba su sani, ba su san ma wani ma kalan app ne ma ake shiga domin a download a ɗauko shi domin ma fara ma yin design din ba. To amma shi sa muka ɗauko tun daga basic, za mu kai into professional insha Allah. Amma ba tun daga basic, tun daga tushe. Misali ka san yadda za ka yi download din app din, ka ɗauko shi ka kuma zo ka san yadda za ka yi amfani da shi. Don haka yanzu mu shiga cikin Pixellab din mu kamar haka insha Allah. Sai mu kasa. Yawwa, ga Pixellab din mu nan kamar haka. Wannan shine Pixellab din mu. Aka ga naku ba irin wannan ba, kamar yadda naka ce ku yi download din shi a cikin Play Store. Wannan kuma as a premium. Na fata an gane, premium ne, ba kalan naku bane. Yawwa. Kuma shi din a hankali insha Allah in ku fara design za ku mallake shi insha Allah. To yanzu misali mun yi bayani akan dangane da abubuwan da wa'annan abubuwan suke yi, misali kenan. Yawwa, amma ban kaddaman ku daga aikan da suke yi ba. Ina fata ana fahimta. To yanzu da farko misali, ka san amfanin waɗannan abubuwan ko? Amma baka san menene amfanin waɗannan gasu su kuma daban-daban. To yanzu misali, mu fara ɗaukan A mai amfani da ta aikinta. Ita a koda yaushe har dai baka aikin komai, kawai za ka dinga da text ne da kuma keyword. Ina fata ga sai mu danna alamar wannan din. Da ka danna shi kuma haka kuma ta ƙara amfani da hagan su. A gaba amfani kan duk wa'annan kayan amfanin ta ne. Ina fata an fahimta. To misali yanzu bari mu ta KB Arewa Graphic sai mu yi amfani da shi. Yawwa. KB Arewa Graphics TV. Yawwa, sai mu danna wannan alama. Kuma duk abin da ka ji kana kama aka amfani da wannan alamun, wannan OK din ne, wanda shine zai baka dama. Misali gari shi zai baka dama insha Allah. Wato kun ga gashi nan haka ya shigo. To misali yanzu shi ma za mu ɗauko tun daga basic ne, shi ma nan bari mu ɗauko tun daga farko. Nan in ka danna shi wannan misali ka danna ta baka gurin text. To sai kuma wannan gurin edit din nan, ma'ana shine nan gurin da zaka gyara rubutun in kai kuskure. Bari mu matsa shi ku gani. Kun gani? To abin da ka gabi maka ba a cikin nan zaka danna. Ko ka so ka mai da shi manyan baki ne, ko ka yi kuskure, in ka so ka mai da shi manyan baki misali, kun ga nan shi za ku matsa. Nan gurin din nan misali kun gan shi? To shi za ku matsa ga capital letter nan ga small letter. Ina fata an gane. Bari mu matsa ku gani. Kun ga yanzu kuma me capital letter. Sai ka danna alaman OK. Shine zai baka daman cewa lalle abin ka zai tabbata. To ka ba shi alamar OK. Kun ga dan wannan baki? Yawwa, wannan kenan. Sai shi kuma wannan gashi kowa dai ba wanda bai san delete ba. Yawwa, sai da ƙara kun ga wannan muna danna shi zai goge. Ina fatan kun gane. Misali yanzu bari mu muku wannan ya goge saboda dai kowa dai ya fahimci yanayin da tsarin abin yake. Ina fata an gane. Yawwa, sai mu danna shi sai ya goge kamar haka. Misali sai ya goge. Ba kun ga yanzu alamun ba shi kenan ko? To dole za mu dan muku amfani da abu kwaya daya saman can, ba daidin sarrama ba. Yawwa, saboda mun fi so ku fahimtar ƙasa, amma za mu muku amfani da shi. Misali yanzu, yawwa, sai mu zo sai mu
abin nan. Yawwa sai mu danna wannan, sai mu zo mu danna wannan da kuke gani, kun ga wannan kana matsa shi zai dawo maka da wannan KB Arewa graphic din, ma'ana return kenan. Bari ku gani. Yawwa kun ga abun ya dawo, mun mashi delete ya goge, mun kuma danna wannan return din ya dawo mai da shi. Ina fatan kun gane. Kun ga amfani biyu kenan, gashi mun yi guda biyu. Sai na uku gashin da aka rubuta kwafi, kowa ma san kwafi, gashi wannan shi ma bari mu matsa ku gani. Kun ga yanzu abubuwan sun dawo guda biyu, ga nan KB Arewa graphic TV ya dawo guda biyu. Ina fata ana fahimta. To misali wannan yanzu gashi kun ga a misalance, bari mu dan muku wani kalan aiki wannan ku dan ga sifirin shi saboda da a cikin nunawa ne. Ina fatan kun gane. To yanzu misali kun ga abubuwan mu gashi kwaya uku ko, mun kuma danna kwafi ya nuna mana cewa abu nan. To yanzu ma so mu sa amfanin wannan to front din nan misali, kun gane. To bari mu ba mu wannan kalo shi kuma din saboda wajen aikin a fahimci ga abin da muke nufi. Yawwa bari mu ba shi kalo a wannan. To misali muna so mu san amfanin wannan front din gata, wannan front ma so mu san amfanin ta ko misali. To yanzu sai kun ga dai ga alamun matsawan macen wannan abin da kun gan shi ga nan mun matsa wajen KB ne, amma wannan mai alaman baki din. To sai mu danna ta front, kun ga. To shi kuma wannan shine idan kana so abu ya dawo baya zai koma, an ga so abu ya dawo gaba to shine zai dawo gaba, kun gane. Yawwa to kun ga dan uwan shi nan misali shi ma din gashi nan to back, kun gane. Ba mu danna ku gani, gashi kuma ya koma to back. Ina fata ana fahimta na. Yawwa to da ma su a fahimta ne. Yawwa ina fata ana fahimtar komai ko. To sai shi kuma na gaban shi, menene na gaban shi? Position. Shi me yake nufi da position? Abin da ake so misali a bai kai gurin da ake so. Ina fatan an gane. Yawwa misali kun gan shi nan, wannan shine position. Bari ku ga amfanin shi. Misali bari mu matsa shi, kun gani. Idan ka so a bai wajen ka so kara mai sauri, ga plusin nan za ka ga minus sai ka rage tafiyan shi. To mun ko bari mu kure shi, kun gani gashi, kun gani. Ka so ka maka gefe ne, tsakiya ne, nan gefen sama ne, nan gefen ne, kun ga shi yake kai mutum a position kenan. Awa mun gama da wannan ɓarayin. Sai a zo a ce relative position. Shi kuma kun gan shi nan, bari ku ga amfanin shi kuma. In mu danna shi kuma ka ga abu guri tashi guda, ko kuma aikin ka yi tsaya a tsakiyar ƙwaryan wannan desktop din. Ina fatan an gane. Cikin nan misali cikin wannan abun shine cikin desktop ƙwaryan cikin abin kenan. Ina fatan kun gane. Yawwa sai mu danna misali kun ga gashi yana tsakiya ko. To kun dai gan su nan one by one kun gan su. Yawwa to bari mu fara da wannan, kun gan shi nan. Bari mu fara da shi, kun ga kuma da abu gefe. Ina fatan kun gane. To sai wannan shi ma again gashi, shi ma bari mu matsa shi, kun ga shi ma kuma da shi gefe. Ina fatan kuna gani ta. Sai kuma masu mai koma ƙasa, kun gane. Masu ya koma ƙasa sai mu ƙara nawa, kun ga wannan shi ma za mu yi amfani da shi. Sai mu matsa, kun ga dawo ƙasa. To muna so kuma yayi sama. Ina fatan ana kalla dai ko. Sai mu danna wannan shi kuma, kun ga ya koma sama. Ina fatan kuna gani dai abubuwan da muke yi. To sai ina so me da shi zama cewa abu ne zama cewa tsakiyan wanda ba wani wanda sai ce wanda ya san kawai inda ya fi sai Allah. Ina fatan an gane. To wa'annan guda biyu za mu matsa sa tare, wannan da wannan. Ina fatan kun gane. Yawwa kuma su haɗin kowanne akwai inda ya fi aiki. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa misali yanzu kun gani, sai ka matsa shi, kun gani. Shi ne tsakiyan cikin wannan abun, shi ne tsakiya. Ina fata ana fahimta. Kuma kana so ya dawo misali yanzu sai ka sa shi a nan, kana so ya dawo tsakiya misali, amma ba wai sama kashi a abin nan ba. Misali ko yana gefe ne nan ya dawo tsakiya. Ina fata ana fahimta. To sai mu ƙara na relative position, sai mu danna shi, kun gani ya koma shi tsakiya. Yawwa ya koma shi tsakiya, kun gani. Ina fatan kuna gani. Yawwa kuna ce yana gefe ne, kana matsa wannan zai dawo maka shi tsakiya. In kuma ka matsa shi kuma wannan shi kuma tsakiyan ƙwaryan abin kenan. Misali ba ta gefe da gefe za ka mai da shi tsakiya ba, ƙwaryan cin abin ne. Misali ba ku gani, kun gani a ya mai da shi tsakiya shi ne ke mai da shi. To shi ne wannan ake relative position. To mun gama da wannan. Sai wajen side, kun gane. Bari ku gani wannan, kuna gani. Za mu iya ƙara shi, za mu iya rage kayan mu. Ina fatan kuna kalla. Yawwa kun ga su ƙara kaɗan ne,
gashi plusin kun gani a hankali a hankali, minus a hankali a hankali ka rage shi. Wannan shine amfanin size. Sai kuma menene fading. Kun san me fading? To wai ku gani, kun gani inda kana so rubutun ya ƙare ka ba zai kai ba, kun gane, sai ku sa wannan zai tura maka shi. Ina fata ana fahimta, zai kuma rage maka shi. Ana fata ana fahimta. Shi kuma wannan zai ƙara maka tsawon ainihin shi kuma me zan ce maka cikin abun kenan, zai ƙara maka shi. Ina fata ana fahimta. Yawa wannan shine amfanin fading, ya kai maka shi inda kake so ya kai maka. Yawa sai kuma color site. Kun gani wannan ya color white, color wannan ga nan duk dai kala shi zai baka kowane kala da kana so. Misali in ko kana so yanzu a tsakiyar rubutun ka ne ka mai da wani waje fari, sai ku zo nan ƙasa, kun gane da alamun ƙasa nan shi za ku zo. Idan kuka zo gefe da gefen nan, kun ga su nan, su za ku yi amfani da gefen nan da gefen nan, za ku yi amfani da su. Ina fatan kun gane. Bari ku gani, mai jahi tsakiya, ba mu bari gurin iya arewa nan. Yawwa sai mu ƙara jawo wannan. Yawwa misali kenan. To shi kun ga wannan baƙin ya kwato, bari mu ba shi fari. Kun gani shi kuma fari. To amfanin nukan su kenan. Ina fatan kun gane. Shi wajen me wannan texture din nan, ina fatan kuna kalla. Shi in ka matsa shi zaka sa background da zaka dauko hoto ne ka sa a cikin abu, misali ya zama cewa yayi abun din shi. Bari ku ga muku misali da shi insha Allah. Yawwa ba mu samu wani background wanda ya dace, ba mu dauki wannan. To bari mu yi amfani da dan wani background wanda yake dan kusa da shi. Misali yawwa to bari mu matsa shi. Ku gani, ku kalla ku gani. Kun ga cikin abin ai ya riske, kun gani? Ina fatan kuna gani. Bari mu ƙara muku girman shi. Kun gani? Shi zai ɗauko hoton abu ne, in ya ɗauko hoton background abu sai ya sa maka a cikin tsakiyar rubutun. Ina fatan kuna fahimta na dai. Yawwa fahimce ni da kyau. Bari ku gani. Kun gani? Maza ka suna motsawa, kuna gani? Kun gani suna motsawa, kun gani? Ko da background kake so ka sa ba a cikin abin ɗin ka kasance da ya zama background abu kaza, za ka iya sawa. Wannan kenan. Yawwa. Sai kuma wajen opacity. Shi kuma kana so abu ya zama cewa kamar ya ɗan yi ƙasa a cikin abu, background ɗin bai wani fitowa. Bari ku gani dai misali. Kun gani? Har sai ya zama na cewa ba komai. Sai ka ɗan ƙara shi. Kana so ya ɗan maka dai kamar ina ɗan mutum ya ɗan maka ɗan bayan shi, ka ɗan sa background a bayan amma bai ɗan wani fito ba. Ina fatan an fahimta. Wannan shi ne amfanin opacity. Yawwa. Wajen abin nan retort. Kun gani? Shi kuma zai juya maka shi ne, ka juya shi ka kakaita shi kamar shi yayin diddiga shi nan. Shi ne abin da zai maka. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Yanzu abin da za a yi, kun ga kayan aikin namu suna da yawa kuma bidiyon ya yi tsayi. Yanzu mun tsaya a wajen menene? Mun tsaya a wajen rotate. Insha Allahu ga masu bukata da Allah muna neman ra'ayinku a cikin comment section. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shi dalla kowa da kowa sai ya fahimci menene Pixel Lab, kuma sai ya fahimci wani abu ne kuma kowanne ya da amfani shi, amma nan kuma amfanin da yake ga amfanin da yake a cikin. Ina fata ana fahimta. In an gama wannan har mu kai ga san da za a fara yin design. Ina fata ana fahimta. Yanzu kar ku manta mun tsaya a wajen ina ne? Mun tsaya a wajen master ko kuma in ce rotate, tunda mun nuna amfanin rotate. Ina fata an gane. Wajen master za mu tashi. Fatan alheri. Da Allah idan yau ne sabon farkon shigowanka suna ta mai albarka, ka dole ka danna mun alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna all. Shi zai baka dama da za mu saki sabon shiri ka gani. Kuma a dinga mana like, ana mana sharing don mutane su amfana. Fatan alheri. Ya kullum yana Kabiru Inus ko in KB Arewa Graphic. Wato fatan alheri. Nagode Allah ya rufa.